magana banza ta kowa ana cana shiga ba wata yayi ba a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana. Dukkaninmu musulmi ne kuma ga Allah mun ka zo kuma gare shi za mu koma. To ‘yan uwa musulmi a yanzu halin da ake ciki ta rige ta kai inda ta kai halin ha'ula'i. Mun dai gano shugaban ƙasa Buhari babu mugun mummunan macin amana iri ne. Shin wai kai Buhari shin baka iya tunanin da cewa sunana Mustapha Abubakar Yari Talatan Mafara. Wai baka iya tunawa da alƙawalin da ka ɗauka ga Allah. Buhari baka iya tunawa Abdulaziz ya yi tallaka ko tallaka ne bai yi ba. Vegan ne. Baka iya tunawa da Goodluck Adede Abdulaziz ya gayyato yana shugaban ƙasa ya zo ya buɗe mai ayyuka. Amma ya kyale shugaban ƙasa ya ɗauko ka kana ba kowa ba. Ya zo da kai. Ka ya zo ya nuna ma ayyukan da ya kai rantsuwa a matsayinka na musulmi. Ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa. Can ga bakinka da sauran gwamnonin Najeriya kamar Abdulaziz Yaro suke wallahi ba za ka yi to takara ba. Wai ka manta ne? Wai ko ba ka iya ganewa ne? Wannan ya zama zalunci, ya zama cin amana. Ubangiji Allah na roƙe ka Allah ka isan matalakawan zafar sannan ka ce kana amfani wa da tsari na constitution. Ƙarya haka ba ka biyar doka. Don idan kana biyar doka alƙawalin da kai wa 'yan Najeriya wani ka cika guda ɗaya. Sannan wai kai baka ganewa shugaban ƙasa baka da wanda zaka cin amana sai wanda a tare da kai mai taimakon ka. To ka iya tunawa da bakin kamsila ka iya tunawa da bakin mai anguwa kaskantacce kenan billahi lazi har zuwa shugaban kasa ranar tashi al'umma wallahi cikin sarƙoƙi za ku tashi daure sai dai mutum ayyuka ne su walwale shi tabbas to haka ka san irin abin da zaka yi wanda zaka tsira da kanka amma ka ci amana Allah ka ci amana Abdulaziz ka ci Allah sannan zaben ka an kai Buhari ba kai kanka can ba talakawa na zabe ka ka tuci al'umma ubangiji Allah ka isa mu al'ummar Najeriya kuma ka tanda mun kula ma ni Mustapha Abubakar Yari dakta ni Mustapha Abubakar Yari billahi la ilaha illa huwa so goma uku ina zuwa Saudiya ina yi ma roƙon Allah duk inda Allah ka amsa roƙo billahi la ilaha illa huwa da kukana da hawayina nika faɗa mu ubangiji Allah shi ka akan ba mai suna tashi babu inda ban bai tashi daga masallaci sai kasuwa sai al'ummar musulmi akan ɗaya a kawo da good love ubangiji Allah ya yaka kuma abin da ka saka mu zan farawa da shi kenan kana mace amana to ubangiji Allah ka isan mu ɗan Najeriya gare ka muna cikin Abuja sai an ba mu haƙƙi Allah ka isan mana babu bana Abuja ba za ka gama na duniya lafiya ba idan mutanen Abuja ba mu daga ba za ka gama na duniya lafiya ba suna na Mustapha Abubakar Yari Talatan Mafara in ba ka saka aiki kar Allah shi ma albarka duniya da lahira kuma Abuja muna cikin ta ba mu dagawa cikin